Barkan ku da dawa ke Sisters Knowledge TV. Wannan shine next tutorial namu a game da darasin mu na hacking din Facebook. A wancan mun yi amfani da wata browser ce wadda na san mutane da yawa sun yi aiki da ta, sun yi hacking da yawa. To a wannan zan gwada muku wata kuma browser again. To farko dai ka shigo cikin browser da kake aiki da ita, sai ka zo ka rubuta wannan abu. Pip kun gani? Sorry, pip hacks. Kun gani? Kun wanta nan gun. Hacks Facebook, hack a Facebook account with pip hacks web in 2023. Ka taɓa ta haka zai kai ka da cikin browser, sai ka taɓa wannan start. Kun ga nan gwaran ba komai za ka yi ba, iya ka kwafo link ɗin mutum. Bari ku gani, a kwafo link ɗin wani ai mai hacking. Wannan copy. Kun ga wannan next tutorial. Sorry, a tutorial ɗinmu ne na baya da shi muka yi hacking, yanzu ba zai haku ba saboda an mai hacking ɗin already. To yanzu in ka sa link ɗin mutum a nan gurin, za ka zo ka taɓa hacking ɗin nan gurin. To ni da yake already na yi hacking ɗin shi, ba zai hacking ɗin ba saboda ni na yi hacking ɗin shi can ba. Amma ku samu wanda ba ku so, da ni da frames na ne ba wanda zan ma hacking nan gwara. Bari mu ga wannan muku hacking ɗin shi. Kai sorry, haka ne wai. Yawa dai frames, kun ga dai yanda ake aiki da ita browser, to ba matsala. Da kun ga kawai link ɗin mutum na kusa, ni dama na gama already na hacking ɗin wani Facebook ɗin ba zai haku ba. Amma ku kuna sawa za ku yi. Dan kun ga dai na shigo ta haka, za ku iya zuwa kuma ku sa pip haka in ba ku ganta ba, pip hacks kawai. Ga wannan .com ɗin da ka sa, sai ka sa pip hacks kawai. Bari ku gani. Kun ganta nan pastry saboda ana aiki da ita da yawa, ka taɓa ta. Ya gani ya ƙara noman inda ne. Kun gani? To shikenan ba matsala. Nan gurin ka sa mutum number mutum ba zai haku ba. Bari mu gani. Wala ba zai haku ba. Saboda sai dai ku sa link ɗin mutum. To ai kowa ya san da ake copy ɗin link. To yanzu dai na gode frames. To shikenan mu je tutorial na gaba ku gani kuma yadda zamu zo muku da wani sabuwar hanyar. Ba matsala frames. Naga kuna subscribe da yawa, na gode.